ke ɗaukan karatu. Duk wanda aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya tashi yayi gaba, shi ne shaidanin nan. In ba haka ba ya nemi izini, ya nemi izinin mai koran shaidan din. Ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wani bai bari a shiga basmala ma, sai ya tashi wannan malamin damuna ma zai yi. Ita kalmar la ilaha illallah tana da sharuɗa wajen guda 7. Ya kai ɗan uwa musulmi, a matsayinka na musulmi da ka taɓa furta wannan kalma kuma da kake ci gaba da furta ta, ka san waɗannan sharuɗa ɗin guda 7? To idan baka sani ba, me yasa ka furta? An ce ka yi ilimin na wannan kalmar kafin sai ka furta ta, sannan kuma ka kama aiki. Gargadi ya zo mana, amma fa kazzabna muka karyata muka ce kai da Allah bari mu je gona kawai. Ko baka ce ƙarya ba, tashinka a majalisin karatu billahi lazim bala'i ne a gare ka. Malami na cewa innal hamdalillah, kai kuma ka tashi ko baka gudu. To ma hujjatuka, man qa'iduka. Shi yasa babu da jagora ɗaya a Najeriya. Wani ma billahi lazim saboda tsabar ta'addan shi, liman ne fa ya juya ya ce innal hamdalillah, duk sai tashi a matsayin fa manzon Allah yake, yana kan kujerar manzon Allah ne. Don me za ka tashi? Ya baka izinin tashi ne? Ya kamata limamai su riga lura da masu saurin tashi nan. In dai kana fara inna alhamdulillah mutum yana gudu, ka kiyaye shigo, to da ka zo ka ce a daidaita sauro, in ka gan shi wurin ce tashi ka fita daga motar. ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkan mu da saduwa a wannan lokaci kuma a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, daren 25 ga watan Zulqa'ida, hijiran fiyayyen halitta manzon rahama alaihi salam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da yau
ana tsammanin 3 da watan 7 miladiya 2021. mun haɗu a wannan masallaci ina tsammanin zuwa na biyu kenan ko nan masallaci domin gabatar da takaitattun nasihohi kamar yadda muka tarar da malamai suna ta yi. malaman da muka samu suna ta wa'azin nan gaskiya da hakan za a tashi ma mu yi aiki da shi da sai mu ce alhamdulillah. amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha, addini nasiha. malamin da ya sauka kafin ni ya taɓo wata matsala wacce take da matukar muhimmanci da a waiwaye ta. al'ummar yau suna cikin haɗari. haɗarin nan kuma ita al'ummar ita ta jawo makanta. bala'o'i da musibu da jarrabawa iri-iri da muka samu kanmu a yau, birni da ƙauye dukkanin ɓangarori daban-daban, ba komai ba ne ya jawo mana, a ce mu ne kawai muka jawo, mu ne sabar. Allah ta'ala ba yadda za a iya kama mutane da irin wannan yanayi, a ce su ne suka fara jawowa, suka nemo. dama fitina tana kwance ne, in ka motsa ta da giya ɗaya sai ta sa giya 9 don a yi sauri. ba gaba ne ba, giya ɗaya ka motsa to da 9 za ta ce, kuma in ta tashi sai ta kan kowa da shi wannan da ya sa giya ɗaya ɗan. to haka duk gaba ɗaya sai ta narke kowa. babban masifar da muka shiga ciki jama'a, al'iradu an zikirillahi, bijirema inda ake ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, inda ake mene ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, Allah ya ce manzon Allah ya ce. duk da dama an guje wannan wurin. wataƙila ɗazu da aka yi sallah mai yiwuwa an cika masallaci, masallatai suna neman su yi amai da al'umma saboda sallah. amma da zaran an ce innal hamdalillah, kowa gudu zai sai 'yan kaɗan bayin Allah, 'yan kaɗan wanda Allah ta'ala haka yake kaddara abubuwan shi. ba mutane da yawa ba ne ke zama mutanen alkhairi, sai 'yan kaɗan. amma a bisa irin tarin yawan da muke da shi a yau na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko al'ummar nan angon, bai kamata ce iyakar masu sauraron kenan bane ba. ko mu kaɗai ne za mu shiga aljanna? yanzu wani yana nan yana ji da na ce Allah ya saka mu gidan aljanna, zai ce har da mu mala. kuma yana can ya sa kallon waya a gabansa, kallon fina-finai, ya kunna janareta mai na tafiya a banza, ya tara 'ya'yansa a gaba suna kallo, a kalli batsa, a kalli abubuwa marasa kyau. wannan ba janyo fitina ba ne? janyo fitina ne. sannan kowa da an tashi sai ce shi musulmi ne, karata daga ina ya faro musuluncin nashi.
min aina bada'a wa min aina huwa haliyan wa min aina yantahi bi hayatihi fama muraduhu bi hadhihi at-tadawurat. gaskiya tsakani da Allah akwai matsaloli daban-daban wanda rashin karatu ya ja mana matsala. Manyan malamai sun yi jan hankalinmu game da ilimi. Da muna ilimi to da za mu san muhimmancin alkur'ani. Amma mai yiwuwa in na yi tambaya in ce me yasa mu ba mu damu da harkar ilimi ba, ba mu damu da harkar sauraron Allah ba, ko za mu iya cin jarabawa? Ba mu san mai dalili ba. Ana rama kana da amsa? Ba ka san amsa ba? Ya kamata ka san amsa a yi. Wallahi zunubai da suka yi yawa jama'a, ba komai ba na laifuffuka ne suka yawa. Liman na yi, ladan na yi, shugaban kungiya na yi, shaman na kwamiti na yi, kowa na yi. So da dama mu muna yin zunubai, don haka babu da bukatar mu je mu yi karatu. Zunuban ba za su taɓa barin mu ba. Kamar tirela ce ta ɗauko kayayyaki masu nauyin gaske aka jibga mata kuma ba ta da tayoyi masu kyau, kuma hanya ce irin ta Najeriya za ta tafi da hawa. Tsakani da Allah ba tayoyi da kyau, hanyar Najeriya ga kuma hawa. to haka muke. To babu yadda za a yi mu zo inda ake karatun alkur'ani, ba yadda za a yi mu zo mu saurari hadisan manzon Allah, babu yadda za a yi idan malami na anguwa ko a gari mu je mu taron mashi a majalisi mu ɗauki karatu da zai amfani mu. to Allah ta'ala ce wa man a'rada ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال هي أتتك آية قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها فكذلك اليوم تنسى. وبنجد تعالى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا wanda ya bijire ma zikirina in ji Allah. Ma'anar azzikiru a nan ana nufin alkur'ani. Allah ta'ala ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, saboda qur'ani tunatarwa yake sai aka ce mai zikiru. wa innahu shi alqur'ani la zikrun laka, wa'azi ne gare ka. da shi yasa daga nan ya samu wannan suna wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. duk wanda ya bijire ma inda ake daukan karatu, duk wanda aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya tashi yayi gaba, shi ne shaidanin dam. in ba haka ba ya nemi izini, ya nemi izinin mai koran shaidan din. ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. wani bai bari a shiga basmala ma, sai ya tashi wannan malamin damuna ma zai ina da kallon fina-finai, ina da kaza ina da kaza, don haka ba zai zauna ba. al'iradu an zikirin lahi
imtina'u anil amali bihi wa bima fi majmu'atin min ayatil qur'ani bijirema yin aiki da ayoyin alqur'ani. inda ba mu aiki da alqur'ani, qur'ani ya jawo hankalin ruhun ilimin yanki. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo duniya an ce miki an ce mishi ne ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram. karatu aka ce Imam al-Bukhari ya kulla babu yace babu ilmi qabla al-qawl wal amal, babin da ke bayani ayi ilimi kafin a faɗa kafin kuma ayi aiki. ya kafa hujja da ayar da ke cewa fa'alam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina. fa'alam ka sani, ma'ana kai ilimi, ilimin sanin aqida, ilimin sanin la ilaha illallah. ita kalmar la ilaha illallah tana da sharuɗa wajen guda 7. ya kai ɗan uwa musulmi, a matsayinka na musulmi da ka taɓa furta wannan kalma kuma da kake ci gaba da furta ta, ka san waɗannan sharuɗa ɗin guda 7? to idan baka sani ba me yasa ka furta? an ce ka yi ilimi na wannan kalmar kafin sai ka furta ta, sannan kuma ka kama aiki. wani malami, babban malami, al'imam menene wannan littafin, mai littafin al-sulamul wusul, mai littafin al-sulamul wusul yake cewa yace wa bi shuruɗi sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat al-ilmu menene al-ilmu wal yaqin wal qabul al-ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad qadr ma aqulu as-sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allah lima ahabba. waɗannan guda 7 ke. al'ilmu ilimi, fara da ilimi. al-yaqin an gane ko, al-qabul, al-ikhlas, as-sidq, al-mahabba. sai ne ɗaya guda 7 ne ko na dai kawo shi a waƙe ko ba gaba ne ba. al'ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyad. al inqiyad waɗannan su ne guda 7. ma'anonin su kai kokarin sanin su. na farko kai ilimi, to yanzu a kai ilimi muke magana. idan ba kai ilimi ba, babu yadda za a yi ka samu fa'idar rayuwa ta duniya ma, ba za ka taɓa samun fa'idar rayuwar duniya ba, kuma ba ka samu jagora wanda zai jawo ka zuwa ga ɗabbaka addinin naka ba, ba ka samu abin da zai haska maka waɗansu zunubai da za ka ainihin gudu daga gare su ba, wanda Allah ta'ala zai taimake ka nisance su ba. kaga akwai matsaloli tattare da kai. wani mawaki al'imam a wani zarjudi mai littafin ta'alimin muta'allim bariƙar ta'allum yake cewa ta'allam fa innal ilma zainun li ahli wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fil buhuri al-fawaid. yace tafakka fa innal fiqha afdalu qa'idin, hadda zuwa ƙarshe, wanda da ƙarshe yake cewa menene huwa al-alamul hadi ila sunanil huda. yace ta'allam fa innal ilma zainun li ahli, ka koyi ilimi
ilimi kwalliya ne ga masu shi, wa fadlun sannan kuma falala ne, wa unwanun kuma adres ne, kamar wani irin symbol ne da kullum mahamidi ga duk wani abin yabo. Duk wani abin yabo in kana nema to ka samu ilimi. To abin da ake nufi da ilimi a nan so da dama in muka ce a yi ilimi mutane suna ganin cewa taɓe irin shekarunmu nan, shekaru sun yi yawa, ‘ya'ya sun yi yawa, mata ɗaya ‘ya'ya 10, wani ‘ya'ya 20, wani ‘yan mata 15 a gidan shi duk shi ya haife su, maza 10, 20 da nawa da 5 shi kadai, ga gona zai je ta kufa a gona kuma yaran duk ba za su bi shi ba, babu tarbiyya. Duk wannan yanayi sai mutum ya kwamfala ya ce shi ke hana karatu. To ya hana karatu amma bai hana ka zo ka saurari wa'azi ba tsakaninka da Allah. Waɗannan maluma an ce maka aikin banza suke yi, billahi lazi kana ji kana gani a ranar tashin alkiyama sai ka gane kuranka wallahi. Don za a tambaye ku alam ya cikin nazir bi ayan nan قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. تعالى زي تبع ألم يأتكم نذير، shin mai gargadi bai zo ya ce ku tashi ku yi karatu ba, ku daina zama cikin jahilci? Bai zo ya faɗa muku ba? Maluma ga sunan kalu bala qad ja'ana nadhiru, da kanku za ku ba da amsa tabbas mai gargadi ya zo mana, amma fa kazzabna muka karyata muka ce kai da Allah bari mu je gona kawai. Ko baka ce ƙarya ba, tashinka a majalisin karatu billahi lazim bala'i ne a gare ka. Malami na cewa inna alhamdulillah kai kuma ka tashi ko baka gudu. To ma hujjatuka man qa'iduka, shi yasa babu da jagora daya a Najeriya. Wani ma billahi lazim saboda tsabar ta'addan shi liman ne fa ya juya yace inna alhamdulillah duk sai tashi a matsayin fa manzan Allah yake, yana kan kujerar manzan Allah ne. Don me za ka tashi? Ya baka izinin tashi ne? Ya kamata limamai su riga lura da masu saurin tashi ne. In dai kana fara inna alhamdulillah mutum yana gudu ka kiyaye shigo, to da ka zo ka ce a daidaita sauro, in ka gan shi wurin ce tashi ka fita daga motar. Kowa motar ka bace alama motar liman, ko ba bodi ya shiga bodin liman, ko ba haka bane ba, liman zai rike sitiyari, kafin ya rike sitiyari dan ya duba ya gane cewa ba da kai za a tafi ba, kuma gefe ka je ka rike ta ko ka rike taya ko kuma zan ka jira ire-irenka mu gani ko sallar taka za ta karɓo, gashi ana jami'i. Don me za ka zo kai sallah cikin jahilci? Alwalla wannan wata ran muka sake zagayowa za mu yi wa'azi kan alwalla. Alwalla da kake gani billahi lazi mutane da dama jahilai ne ta fuskar alwalla, gaskiya nake gaya mana. Sai an zo ana suranta maka alwala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kanka kaga cewa ashe baka taba yin alwala ba, to baka taba yin alwala ba, ashe sallar bata taba karbuwa ba kenan. Wannan wace irin bala'i ne? Me kake ma za ta idduhu li nafsika kamar ladin tuqaddimuhu li yawmin hisab, ma za qaddamta li raf'i ma'alim dinillahi ila al-amam, turidu ad-dunya
kulikta sudan wa hamalan, shin halittanka haka kawai kai? da Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun abi jahal ta'budullah am bi ilmin in kana bi ilmin falima la tadkhulu madrasatan wa tata'allamu al-ilma. Yasa ba za ka shiga makaranta ba? hal anta ma'murun bi an ta'budu Allah ala jahlin, shin an umarce ka bauta ma Allah a jahilce? har rasulukum allazi ursila ilaykum jahilun am alimun falima atakum fil akhir zaman. Me yasa mun Allah zo karshen zamani? duniya ta kusa karewa, kika zo na kana bata maka kanka lokaci, ba ruwanka da harkar karatu. 24 hours ake baka a rayuwarka. sallolin na ga ka duka kai fara tun daga asuba har ya zuwa isha, shin kayi minti 15 a salloli 5 salawatin nan? minti 15 kayi tsakaninka da Allah? wata sallar ma ba a kare ta sai ka zagi liman a zuciyarka. zuciya ta ce don uban shi me yasa ya karanta a wal fajr ma abu ya yawa, shi bai san muna da damuwa ba. to shi liman da operation ɗinka ya gano ga matsalarka tsakaninka da Allah. jama'a mu yi wa kanmu adalci ba, me yiwa ka ji kamar faɗa nake. wani lokaci abu in ya bunƙasa ya abin da za a ga dole sai irin haka. ba a yi wa'azi loko-loko kamar da gwani a gidan mai ba. wato a inda ya kamata a zafafa wa mutane su tashi tsaye, to wallahi ayi don duniya nan ta kare. ku da ba ku zuwa makaranta misali, me yasa ba za a je makarantar ba? malaman da suka rage mana suke mana wa'azi, rayuwar ba tana hannunsu ba ne ba. babu wata makaranta ko wani katon kasuwa wanda idan rayuwar ta kusa karewa za a je a lodo katin rayuwa. ai ba kati ba ba recharge card ba ne, ko ba ka bari ba ma kudin ka ya kare a waya ba zuwa kake ka saya ba. to rayuwa fa allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. malamin tafsiri suka ce Allah ya gabatar da kalmar rayuwa saboda ba ta da garanci, amma al-mautu fa mutuwa dole ta zo maka. ta'tika al-mautu fuj'atan, ya'tika al-mautu fuj'atan wa anta la tadri ata'ishu ila as-sabah am tamutu layla fa kayfa in mitta laylan ala jahlin atazunnu annaka abatta Allah ala ilmin. dan haka wajibin mu ne wajibin mu tashi mu koyi ilimi. wallahi ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi. mu samu kwalliya. sannan da aka ce address ne, da an ce malam wani ya zo yana neman yar gidanka, in kai mutumin Allah ne da gaske kake, da aka ce to malam ba wani bincike a kai, wa'azin da yake ma ya isa. Allah wallahi ba za mu bincika malam sama yake bacci ko cikin rami ne ko ina yake bacci me yake ci, ba ruwa. in dai da tsoron Allah ka samu kyakkyawan adres ko baka samu ba, to yayi wa'azi magana ta kare. ko ba kai baka taba ganin alaramma saboda tsaban murya na kira'an alqur'ani a Zaria a angonmu kuma ya faru, ya rera kira'a ya rangada ta. billahi allazi ana walimar wani ne na aure da ya rangada kira'a kai zaki da kyau. kafin ma mai wa'azi ya zo ya fara, kawai sai ga wani mutum ya zo ce da Allah dan taimaka mai da sigigar nan. yana karba sai ya ce to Allah rama na baka yata, na san baka da aure. mai wa'azi ya zo ya hau zai zauna,
yayi wa'azi sai ga wani ya taho shi ma da Allah dan ara mai sifikan nan aka ara sifika ya ce to yanzu shi ana ramma ba an bashi mata ba duk abin da za a yi na harka aure ya dauke ana rama ba a kan ba bishiya yake kwana a ina yake ne wani anguwa yake bai samu full address al'ilm ko kuna ta bata ma kanku lokaci akwai haske game da harkar ilimi mu tashi tsaye mu koyi ilimi kakanmu gaba daya wanda shine uban duniya annabi adam alaihi salam annabi adam ku kalle shi yadda Allah ya ɗaukaka darajar shi duk tsawon mala'iku Allah ya kofar da su yace marmaza ku yi sujada wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما لا تعلمون ما تكتمون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر malaman tafsiri suka ce to fasajadu illa iblisa idan aka umarni game da harkar ilimi wasu suka kama karatu kai kuma ka bijire to kai iblisu ne domin duk ɗaya ne da bauta farkon bauta ma shine ne ilimi farkon bauta shine ilimi abinda aka fara umartar manzon Allah da shi kenan babban malami al-Imam Shafi'i yake cewa idan kana neman tataccen dan bid'a wanda da zaran ka same shi kakka wuce wajen neman wani shi kadai ya ishe ga to ka samu mutumin da bai zuwa makaranta shine tataccen dan bid'a amma munan mun taro muna wa'azi na karkashin kungiyar izalatul bid'a wa iqamatus sunna fa ayyu bid'atin ba'da al-jahl fa ayyu bid'a نريد أن نزيلها وتبتعد عنا فهل لا نزيل لا جهل الجهل هو أول بدعة جاهل شيء فرق بدعة منها إزالة البدعة أكوت جاهل وإقامة السنة أتبت العلم da shi ne gaskiyar lamari saboda yanayin lokaci ko ba haka bane ba amma wannan allura ne karama allura wata ran muka haɗu za mu manya-manyan allurai ko ba haka bane ba don kowa ya ji magana duk cutar da ke damun mu ba an yi manyan allurai ba yana gaba za a warke ba ko ba a yi maka dobulan allura irin na wani likita a unguwanmu da kaje ba ruwan shi da ya baka kwaya malaria da typhoid ko to allura zai ninninka maka ya maka maka guda biyu zai ce zauna kujera sai magagin alluran ya tafi sannan kawo mashin ka tafi kuma ka warke da ikon Allah yana nan a mangorori ka san shi ni nan na tambaye shi nace wai kai me yasa duk gaba da alluranka ya bambanta da kowa sai ya ce shi ya zauna da kwararrun likitoci ne amma su kansu ba sa irin allurar daga nan ya samu experience na yadda dan adam ke ciye-ciye da yawa allura kala ɗaya bai ishe shi ba don haka sai ya haɗa wannan yadda kake haɗe-haɗenka to haka yake Allah ba shi kwakwalwar har haɗa wannan allura duk su je su ta faɗa da cutar shi ya sa in dai ba kana da ƙarfin jini ba in ya maka maka allura ba za ka tashi ba kai sai dai ka ɗan zauna wurin ka ɗan juye haka can in kenan Allah da ka tashi shi kenan to halin mu ne yadda muke ce yanzu wa zai sai ko za ka yi wani kala abinci da ka ciwo ai ba za ka yi wani ma ba zan iya faɗi ba to Allah ta'ala ce mu ba abinda muka faɗa daidai jama'a Allah ya sanya albarka ciki Allah kuma ya sa mu koma makaranta mu bude makaranta mu yi ta karatu don abin da ke ba mu haushi so da dama za ka ga makarantun nan
in an ce ana sauka ko dai ka tarar da yara kanana ko kuma matan aure, amma maza magidanta da wuya ka ji an ce ana walimar masu fararen gemu da masu gemuya, masu iyalai mata biyu, mata uku, mata hudu, babu, ko matasa majiya karfi waɗanda suke yunkurin za su yi aure da wuya. Amma 'yan yara ne, 'yan mata, sai kuma matan aure su ne kaɗai ake musu walima. To mu ne kuma asali da Allah ce ku an fi kuma ahlikum nara, su waye ake cewa ku? Ba magidanta ba, mazaje? To ahlikum fa mata, yara, to sai ba mu yi ba. Kuna tsammanin 'ya'yan idan suka yi karatun za su yi aiki da karatun? Ba su tarar da baba na yi ba, baba bai karatu da an dire daga Qur'ani ko za ce to shi kenan magana ta kare. Baba ma da nan ya tsaya, da nan baba ya tsaya. Wani yaro ne baban shi ke ta matsa mai ya je makaranta, ran nan sai ya karfin hali ya ce baba na ji abin da kake ta faɗa, ka ce ya je makaranta, amma a nan angon malam wani ya bude karatun dare in kun daga wurin aiki mu zo ku yi, sai mun ga yanzu baka zuwa. wa ma kunna mu'azzibina hatta na basa rasula. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, yaron yanzu lecturer ne. To amma ya harbo baban yi masa allura da kyau, ko ba haka bane ba? Yawwa, wai wani sakare ne ma kuma shi da aka ce to kai ka zuba yaranka a makaranta, ba ce a shi da baban shi haka ya gan shi ya kyale shi bai sa shi makaranta ba, don haka shi yanzu ma kawai kowa iya tashi ya yi gaban kanshi. Subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Allahu akbar. Alhamdulillah. Musa ya fara ga babu malamin mu Allah ya gamu alheri. Kusan kuna bai zo ba kuma ya zo insha Allah. Yanda kuka gani za mu dasa yin karatun nan insha Allah. In Allah kai mu satin da zuwa kamin da haka da gudun zaga ko bismillah na sun bace ko abdu inda ke wannan zaga ba ce ba bismillah gudun zaga abu da ka dan samu akwai alƙur ka kuma junan mu 200 ko wani sati wanda ya samu nasa idan ba da shi don a ci gaba da harkan dawa din insha Allah. In Allah kai mu satin da zuwa za mu haɗu a masallacin malam Bashir nan kara na da in aka zo da wani tafa gare dangane da gudun agaji zai kowa da amma insha Allah za mu baza agaji insha Allah wurin nan tunda kowa za mu ta kira mu zo wurin nan insha Allah. Kuma in Allah kai mu sati na gaba za mu rufe gaba da masallacin Imam Abdullahi insha Allah wancan sati in Allah ya bar mu lafiya. Ko akwai mai tambaya Malam Abdullahi bismillah, ya akwai mai tambaya, an sama mai tambaya sai a duba mu tashi. Sallallahu alaihi wa sallam. Is there any question you can ask? Wa alaikum salam. Ba a ba ke sai zai kafa hujja da annabi Ibrahim da Ismail. Shi a shari'a wato aure mu'amalat ne. Mu'amalat shine kamar contract ne wanda aka yarda da matar da namijin aka yi auren, da kuma shahidai wanda aka ce sai da aka bi tsari ta musulunci. Idan ko abu ya ɓaci, Allah ya nuna mana yadda za a yi a rabu da auren, kamar da yake mana a yi musu wa'azi in misali akwai saɓani ne a yi mutum ya guje mace wajen kwanciya, in ya kasa sai a wajen su wanda ake cewa waliyai. Wali a shari'a ana da wali mushbir da wali gari mushbir. Wali mushbir shine kaman baba wanda a fi yarinya. Kuskure da ma muke yanzu mu al'adar mu nan Afirka shine muna ba da aure ga wali gairu mushbir,
kawo kanina baban kanina wane na a musulunci abin da ya dace shine wali mujibi da kamata ya ba da yasa uba wanda ya fiya amma kara na al'ada sai yasa sai in ki auren ɗata in ba kanina ko in ba wani na ko wana akwai kuskure sosai a wani domin yadda shari'a ya ce farkon wali da ake so shine zama wali mujibi baba uba wanda ya ba idan abu ya ɓace a nan za a je da iyaye ne idan kuwa wancan wajen ya ɓace to a nan da shi a duba akwai an saba ka'ida ta shi auren misali matan ta saba shi namijin an gane ku malamai da suna cewa kamar yadda bayanin da kai wanda zai iya sa namiji cewa matarsa ta saki abin da uba ya cewa matarsa ta saka kama a ce yare da masa uwaye yare na uban